masa. Sakon godiya mu kai wa mai martaba, sarkin garin Misau taka lafiya. Sadaukin Misau ya ce ya gode maka, bisa wannan naɗin sarautar da ka yi masa. To bismillah rabbi Allah mai duniya, Ar-Rahmanu Ar-Rahimu, Mai duniya, ya sarki mamallakinmu, Al-Maliku Al-Quddus Assalamu. mai duniya, In mun shiga tsanani ko kuma wahala, kai ne za ka taimake mu. mai duniya, Na yo godiya gare ka don kai kamin baiwa dan na rera waƙar mai martaba. sakon godiya mu kai wa mai martaba, sarkin garin Misau taka lafiya. Sadaukin Misau ya ce ya gode maka, bisa wannan naɗin sarautar da ka yi masa. Tsira har da ma aminci ƙara duka gun manzan ka mai madina. Mai duniya, Gatan na gari da ƙauye mai gaskiya, ɗan Abdalla ɗan Amina. mai duniya, Ahlul baiti na saka da sahabbai duka dan sun yi riko da sunna. mai duniya, Umar Usman Aliyu mazajen jiya har da Abubakar na saba zan bar shi ba. sakon godiya mu kai wa mai martaba, sarkin garin Misau taka lafiya. Sadaukin Misau ya ce ya gode maka, bisa wannan naɗin sarautar da ka yi masa. Na yo sallama da kwari kawo halal na san wasu za su sanne. Mai martaba, Yau ma na taho da waƙar mai martaba amma mai shige da launi. mai martaba, Saƙon godiyar sarauta